Dafa Production. Ali Efan waka ne. Sarauniya ce ke yarinya kina da kyau. Cikin dubun mata na duba babu yake. Idan ana maganar zaki sai hasa da ke. A ɓangaren soyayya zancen muni da ke. In babu ke babu ni, babu ke babu ni. In babu ni babu ke, in babu ke babu ni. Banda kamar ke, wallahi ni ne banda kamar ke. Baby banda kamar ke, wallahi baby ni dai banda kamar ke. Ba ruwana da wata Khadija ko Halima, ni dai a raina masoyiya ta gina da kima. Kallon farko ne miki na shaida kalar kice ma, kalar macen da nake so ta zama uwar yayana. Tattabara tara kwai tara ya tara, zani garin tara inda mutum tara. Tattabara tara kwai tara ya tara, zani garin tara inda mutum tara. Kice habar kaunata, sarauniyar yan mata, kin fi su kin yorata, kice habar hangena. Banda kamar ke, wallahi ni dai banda kamar ke. Baby banda kamar ke, wallahi baby ni dai banda kamar ke. In babu ke babu ni, babu ke babu ni. In babu ni babu ke, in babu ke babu ni. In babu ke babu ni, babu ke babu ni. In babu ni babu ke, in babu ke babu ni. Da san ki kullum raina fa ya saba, masoyiya ta mai kyawun haiba. San ba irin ki ne dai na duba cikin kasar mu. So yaki mu yo wasa, ni sai da ke zana je gasa. Kaunar ki raina